ai banza ba ta alu wancan satin zaka bada number ka kuma har lokaci ya tuma baka bada number ka ba ya kamata masu nema na suna cewa number ka na zu tura wanda zan iya tura wadanda kuma suke nema ya kamata ka ba su yanzu kafin mu dora inda muke to number waya ta dai ita ce 080 77 91 48 15 to sai number da muke